kin sani wannan hali ban yi zaton haka ba a bar suna. Ni su na sani Allah shi ne ke bani, shi ya baka ban hasada idan ka fi ni. Sanadin waka a ko'ina na je an san ni, kuma ai murna ai farin ciki an ganni. Gunkunai godiya farin ciki kun bani, zan yi komai domin farin cikin kuma soya. Assalamu alaikum jama'a. Kamar kullum yadda kuka sani, sunana Abdul SKD. A yanzu za ku iya samun waƙoƙi na bidiyo daban-daban ta hanyar yanar gizo wato YouTube. Idan ka shiga YouTube ka rubuta Abdul SKD, za ka ga bidiyoyi daban-daban da waƙoƙi nawa. Ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa ta yadda duk abin da muka sa za a yi gaggawar sanar da ku. Yaƙi akan ki ko an hana ni wallahi dole sai na yi. Wa za ya sa na kyale biyar da zuciyata da ke ra'ayi. Mai tattali na ƙauna na adana ba a sani na sauyi. Sai mun zamo abin koyi a soyayya.